sai na kaman kina kishi a kaina a matsayin kina matan aure nisa ba zan yi kishin abin da nake kauna ba lili kana so na har yanzu dan Allah wani matsayi ka dauke na aure na dauke ki a matsayin kanwata saboda ina kanwar siyama haka ne sai na ji ina son ganin ki ina son jin muryan ki kowa da ke nake sai ina jin wani dadi a raina wa wane yake buga kofa yara yan sani kawai kin gane ki shiga ciki ba zan je in gani ina nayi bako ne a ba wani bako da kai bana kariya dan aso ne balantana wannan harkar da take kasuwanci nan ya ciki kowa kan sai sani ka shigo mana kaga da yadda jikin yaran nan ya zama yanzu mu da muke tafafatukar mu nema musu abin da za su ci su sha dan su samu rayuwa mai kyau mu hankalin mu bai tashi ba sai shi wanda aka tara masa kawai batarwa zai yi wannan ai kamar siyama wai tsaya kafi ni sanin siyama ne ko ni ne fi ka sanin siyama wannan ai ba siyama bace ba face mask ba fa idan fuska siyama ta kai aka canza mata to ba za ta bace mun ba ko da kwaye idan ta zan iya gane ta salim wannan siyama ce ni ne ba fatalwa bane ina nan a rai Why are you not picking my calls, Honorable? Anyway, from my understanding, in kaga mutum baya picking call. A cikin uku za a samu daya. Ko tsoro, ko shakka, ko kuma wulakanci. Ni kuma a tunanina babu yadda za a yi a ce giwa ta ji tsoro ko kuma ta yi shakakkiya shi.